So halitta ne da aka yi sha zuciya, yayi banza ne. Soyayya ta gaskiya zane ce, ba ta gogewa. Dukan wanda ya sa samun masoyi baya kokawa. Soyayya ta gaskiya zane ce, ba ta gogewa. Bakan kurciya jawabi ne, masoyi zo mu tattauna. Dukannin abin da ke ma yawo, kar ka sirranta. Abun wanda zuciyarka ta yarje, mai kalabarta. Abin da ka so nan ka, kar ka bambanta. Bayanai na bai buƙatar amsar masu ganewa. Ina son ka na faɗa na ƙara, ra'ayin ga irin sanda ya wuce wa misalin masu yin ƙirga. Zafin ciki kanka ba zan yi ba, gaba ne hanga. Idan har na bar shi zai zama ciwo da bai warkewa. Duniyar su sayar san kai na kasance a ciki nema so da ƙauna. Idan har ka bani tabbas ba na barin dama. Ba na je ban gani san ka ne ya sanya sannadan so na hau ayaran masoya. In nagarta tana sa a kwashe gayya, na ɗara su ka duba da kyau ka sanna amsa diyar girma. Hankali shi kake ƙarfafar tunani, sanadin so muna tara gaki gani. Inda zani ko zaki jurar raka ni, ban sani ba ina tantama kan haka zuci take kyarwa. Da keke kaɗai na yarda ya zama na yi so da ƙauna. Ki ban hankalin ki guna, ki ji sirrin da ke a raina. Tsaya ki ji wani labari da baki ba zai rufe ba. Gida aka je da kushenki amma ban su ce ufan ba. Iya haka ya guda mini da ke ai ba a raba ba. Iya da abin da zance zama namu na amince. Kuda ajali da ya zo ni da ke ya haɗe ya ɗiba.